Yau yanzu insha Allah zan yi bayani ne akan yadda mutum zai buɗe Gomoney. Kamar yadda na ce zan yi bayani akai da kuma yadda mutum zai yi verify nashi da kuma yadda mutum zai yi amfani da katin nasu ko kuma ya requesting katin nasu. Bari ne mu zuwa Play Store saboda ku ga yadda icon ɗin nashi yake. Dan mutum ya je Play Store saboda na ga kamar ba guda ɗaya bane. To wannan shi ne Gomoney ɗin wanda za mu yi magana a kai. Wannan shi ne Gomoney ɗin. Yanzu bari mu shiga cikin shi. Yanzu misali ga shi nan mun shiga, mutum zai zo ya taɓa wannan open account ɗin. Bayan ka taɓa za ka sa number ka. Haka kenan sai ka danna next. Za su turo da code. Bayan sun turo da code ɗin mutum zai shiga cikin abin nan nashi ya je ya kwafi. To amma ga shi nan mun yi auto reply ne ta nan, sai mutum ya sa sunan shi ga shi nan. Ga shi nan sun fito. Ba na amfani da middle name, bari mu sa date of birth ɗin. Wannan duk bayanan da mutum zai sa zai kasance duk bayanan da mutum zai sa sun yi matching da abin nan nashi, da bayanan da suke jikin BBN nashi, saboda dole sai ya sa BBN ɗin shi za su mai verify. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, sai mutum ne ya danna next na gaba kenan. Idan mutum ya zo nan gurin zai creating abin nan fin ne guda hudu. Bari mu sa 20 23 23. Ga shi nan mun sa, sai mu ƙara sawa 23 23, sai mu danna next. So a nan gurin za mu zaɓa abin nan jinsi ne, namiji ne ko mace, sai mu zaɓa namiji. Sai mu zaɓa state, za mu sa Kaduna. Za mu zaɓa city, za mu sa Zaria. Sai kuma local government, shi kuma Sabon Gari. Sai kuma nan house number ɗin nan, shi ma mutum zai sa, saboda wannan address ɗin shi ne zai fito a cikin abin nan naka. Shi ne zai fito a jikin katinka, wanda idan da a ce za su kawo ma shi wannan katin, wannan address ɗin shi za su basu kawo ma shi. Yanzu za mu danna confirm. Gashi nan za mu je mu biometric ɗin nan. To shi kuma za mu sa hoto ne za mu ɗauka namu na fuskar mu. Yanzu bari mu danna start ɗin nan. Kuma kamar yadda suka ce, a inda nake ɗin nan kun ga ba haske, dole sai na abin nan, sai da haske sosai. Amma ana so mutum idan zai sai ya buɗe idon shi sosai. Bari na gani ko za su bari na yana. Yau ga shi nan sun ɗauka. Amma mutum zai fi kyau a ce, saboda ni wannan ko yana baku misali ne, ina da account da su, ina baku misali, zai kyau a ce mutum ya je inda akwai haske sosai saboda ya ɗauka. Yanzu bari mu yi amfani da wannan, muga ko za su anse shi. Yawan ga shi nan sun ansa, sai mu danna next. A nan gurin za mu sa email address namu, email address. Bari mu ɗauko email address da kuma referral code. Wannan referral code ɗin zan ba ku nawa, sai ku yi amfani da shi a wajen referral code ɗin nan, sai ku sa. So yanzu ga shi ga referral code ɗin mun ɗauko, yanzu za mu yi pasting ɗin shi a nan gurin. Ga shi nan haka. Idan mutum ya kwafo shi a yanda yake ɗin nan, ba rubuta shi zai ba, saboda kun ga duka letters da small letter aka rubuta. Mutum zai in kana so duk wani update sai da kasa koma shi a cikin email naka, to za ka zo ka taɓa wannan nan gurin kenan, za ka yi tikin a nan gurin. Duk wani update za su rika turo ma shi ta email ɗin. Yanzu sai mu danna next.
yanzu sai a nan gurin za mu ƙara sa abin nan pin a nan gurin, sai mu sa 23 mutum zai sa wanda ba zai manta ba ne, inda kowa yana da amfani da banki ya san irin pin ɗin da zai sa. Sai mu danna next. To gashi na a nan gurin mun ga sun ce mana za mu sa BBN namu. To mun sa BBN namu da ID card namu, to shine za su yi mana upgrade ya koma tier 3. Amma yanzu bari mu fita ku gani, za ku ga muna tier 1 ne. Idan kuma mutum yana tier 1 bai da daman da zai yi abin nan, gashi nan sun ce mu yi verify na email namu. Bari mu je mu yi verify din. Mu yi updating. Gashi nan yayi successful, sun tura da OTP. Bari mu shiga cikin email din mu dauko. Shan na ga wasu tura da email din ba ne. So kamar yadda kuke gani email din ba su turo min da abin nan ba, da shi wannan code din. To amma za su tura, sun ce within 10 minutes. To yanzu kawai za mu ci gaba da yin bayani ne, mutum zai iya updating din email nashi. Kawai za su tura ma da code ne sai ka zo ka sa a gurin. To yanzu idan muka shiga nan za ku ga muna tier 1 ne. Kun gani 0 ma, da mun yi updating email din mu za ku ga muna tier 1. Idan kuma to yanzu mutum sai ya zo ya yi upgrade na abin nan nashi nan gurin, kuma za a sa BBN a nan, za a sa ID card. To bari mu shiga na ID card din ku gani. Ok, sai mutum ya gama na BBN din nan, to na zai zo ya shiga na ID card din. Amma mutum zai iya sa voters card. Voters card din ya kasance ya yi clear sosai, back and front din ya kasance ya yi clear sosai. Inda ya yi clear 'yan mintuna ne za su yi affording na abin nan, na upgrade din, za su mayar da kai tier 3. To da mutum sun mayar da shi tier 3, idan zai sa kuɗi zai zo ya taɓa wannan font din ne, alama plus din nan, ga number shi, ga number, ga kuma sunan bankin Gomoney, ga kuma sunanka. Idan ka zo tura za ka gani. So sannan kuma sai kuma nan idan za ka tura kai ma, za ka zo ka tura shi ta nan haka, za ka yi sacin sunan banki, ka zaɓa ka sa, sai ka sa number a nan gurin, recipient ɗin nan da kanshi zai fito kamar da yadda ake a sauran application. To sai kuma nan gurin idan mutum yana so ya cire katin shi, ya requesting kati, zai taɓa nan haka, zai janyo shi nan hannun hagu. Nan gurin za ka taɓa get virtual card ɗin nan haka, gashi nan. To free ne inda na ce na yi upgrade, to ba za ku ga sun samu wannan abun ba. Ina kaiwa tier 2 na sa BBN ɗina kenan, na kuma yi creating abin nan, to za su nuna min in upgrade, za su nuna min kawai in sa sunan da nake so ya fito akan katin. Idan na sa sunan da nake so ya fito akan katin, to shikenan normal mutum zai iya yin amfani da account din shi. Da sun yi upgrade din, to amma mutum ba zai iya amfani da katin shi sayayya online ba, sai ya tura musu da wasu bayanai nashi. Kawai ko ba su ce ka tura musu ba, indai kana buƙatar kana so ka yi amfani da wannan katin, za ka zo ka taɓa nan gurin help ɗin nan. Idan ka zo sai ka taɓa chat with a woman, to nan za ka taɓa a wannan start conversation haka, sai ka tura musu. Yanzu bari na rubuta muku abin da ake so a tura musu duka. Yawa, abin da suke bukata shine mutum zai tura musu da full name nashi, misali haka za mu sama chat da su, zan rubuta musu suna haka, full name, sai kuma account number na shi wannan bankin kenan. Misali bari sa account number haka, misali shine account number na. Sannan kuma sai kuma abin nan
sai kuma phone number na, sai phone number misali haka shi ma, sai kuma email address, sai email address misali yanzu haka, sai email address. To wayannan abubuwan ne suke bukata mutum ya tura musu. Yawwa sai kuma abu na biyar shine fin. Misali abin nan number kai da yake jikin katin, number da yake jikin katin guda 4 na ƙarshe shi za a tura. Misali a ce 4325 ne a haka yake number, to kawai sai mu tura musu. In dai mun tura musu haka misali haka za mu tura musu, amma sai mun je tiyatiri ne za mu tura musu wannan abu. In dai mun riga mun tura musu haka to kawai sai dai mu jira za su yi mana profile na OTP, amma idan ba su mana ba za mu rika receiving OTP ba. Yanzu misali bari na shiga wani account na Gomoney da nake amfani da shi gani. Kun gani wannan ina amfani da shi. To idan mutum ya zo zai yi requesting kati kamar yadda na ce, kun gani wayannan lambobin guda 4 nan na ƙarshen nan su suke so ku tura musu. Idan kuma mutum yana so ya buɗe regis na katin shi, nan gurin zai zo ya danna. Idan ka danna nan haka za ka sa fin ɗinka. Idan ka danna zai buɗe ma wayannan lambobin da suke nan gurin, sai kai kwafin shi. Idan ka ji yin kamar da yadda za ka yi kwafin na katinka, normal katinka da kake amfani da shi, haka za ka yi kwafin wannan ka je ka sa a site ɗin da kake so ka yi payment ɗin. Wannan bayani kenan akan yadda mutum zai buɗe Gomoney sannan kuma ya amfani da shi. Yau kuma kamar requesting katin, kun ga nan gurin akwai dama mutum ya ƙara requesting ɗin kati guda 2, amma guda ɗaya na farko kamar wannan kyauta suke bayar da shi, amma idan mutum zai yi na biyu zai biya. Kamar wannan kun ga abin da mutum zai biya. Misali in ce ina so, kun ga abin da mutum zai biya 850 gashi nan. Yanzu zan zaɓa irin kalan katin da nake so, amma yanzu ba yi zan yi ba. Mutum yana so zai iya yi. Da wannan kawai nake amfani. Kun ga wannan na taɓa amfani da shi kamar yadda kuka gani gashi nan EasyP, na yi amfani da shi a EasyP. Kun ga abin da suka cire a transaction ɗin da na yi.